Kuga yadda ake ta kwasan kayan nan ake ta kokowa maza da mata gahi nan kowa gudu yake da kaya yadda yake so kun gani kuga yadda abun yake kun gani amma kun gani kun ga yadda abun yake ta tafiya ko maza da mata kowa diba yake sallan shi ana guje-guje kun ga ne to ba ka da daman ka ce zaka ta wa zaka ta dama ne yan sandan ma sun rasa yadda za su yi da su wallahi ka gani kawai da haka dai abun da ya samu kawai shi kenan al'amarin nan sai dai mai fatan alkhairi kawai Allah dai ya rufa mana asiri a yi nan kaya abun da aka samu ka gani ina dauka Allah ya